Na gode shugaba, alhamdulillahi da aka bani dama zan tsoma bakina game da wannan abu. Dangance da wannan abu da ake magana na tsaro, lalle a babban abu ne, kuma muna fatan Allah ya kawo ƙarshen shi, kuma ya kamata mu 'yan majalisa gaba ɗaya mu samu haɗin kai game da wannan harka ta tsaro, saboda in babu wannan tsaro fa duka gaba ɗaya kowa zai shiga hitina, ba addini, ba kasuwanci, ba rayuwa. Kuma ina so in tambaya ministar, lokacin da aka samu matsala can wajen yankin Maraɗi da Runfa, an kai soji kamar mota 50 sun shiga har cikin Najeriya, sun kora waɗannan mutane, sun kashe na kashewa, sun yi komi abinda duk ya kamata, mun gode. To yadda aka yi a yi haka na wajen difa muna, in dai so za na iri ɗaya ne, to su a ɗauke su a horhora a maido su kuma wani waje su, tunda mun ga waɗannan sun yi ƙoƙari sosai. Allah ya saka masu da alheri. Da zan goyi baya wanda ya magana na farko ya ce magana talfo, lalle in talfon da yana kawo matsala yana da kyau a tsaida shi, ko kuma a tsaida intanet, tunda na ga wani lokaci so za sai su shiga intanet da whatsapp su mance da abin da ya kawo su, wannan ma matsala ce. Wata ran gwamna na difa tsoho ya ba labari, ya ce soji masu gardin gidan shi suna cikin intanet da whatsapp, wani soja ya shigo na ƙasar Chadi har ya kawo wajen shi yana baɗa halbe shi, sai da Allah ya taimake shi wasu suka zo suka ba shi kariya. To wannan intanet ko ba a tsaye da waya ba ƙasar difa, inda halin da za a tsaye da intanet region ɗin difa ya kamata a tsaye da shi, tunda ban ga amfanin shi ba, mutane na cikin matsala, ya kamata a hana harkar nan ta WhatsApp da Facebook da komi. Duk da alherin da ke da kwai, sharrin da take kawowa yana da yawa can wannan ƙasa ta difa. Na gode. Na gode shugaba. Ni abin da zan tambaya minista, da farko dai duk wannan arete da ake bada, duk awo da ake cikin ƙasa arete ne ministar ke badawa. To duk inda aka yi wannan awon wai aretan na boge ne aka yi da shi, ko ministar ɗin ta bada ya menene, kuma daga baya zai sa ana kewaye wannan yayi nan bai yi ba. Ya kamata gwamnati in za ta yin abu ta diba tun da farko ta gani ya kamata a yi koko bai kamata ba. Dan duk inda ake awo cikin ƙasar Nijar sani na sai ministar ta ba da arete a ce an ba da izini a zo a yi awo, sa'an nan a ci gaba da saida mutane. Kuma ko wurare da ake saida na gwamnati, ni na ga inda aka saida sai mutanen ministar sun zo sun diba sun ga ya kamata a yi abun sannan a ce a yi. Ko hanyoyi, ni na ga hanyar da aka saida sai da mutanen ministar suka je suka diba suka ce ya kamata lallewa ga hanya a kashe ta, tana da matsala. To in aka ce wannan abun daga baya kuma ana dawa ana tada shi, ana mai da aikin bariki kenan kamar walgin yara. Ya kamata duka kowane minista ya yi abu, in wani ya zo ya darata shi. In aka ce ba za a darata irin wannan abubuwa ba, kenan gobe duk wanda ya yi wani aiki na wani kuma zai tada na wani. A wannan duka minista ina tambaya, wai wannan arete da aka bada da inda aka yi awo din nan wuri 18 da aka ce za a tada su ko za a gyara su, cikin duhu ne aka yi abin ko arete na boge ne aka ba su ga lokacin, shine nake tambaya. Na gode. Merci.